kan ci gaba musamman aikin kasuwa da aka fara shin wani mai jawo amma hankalin karamar hukuma ta so ta fara da kasuwa to ala hakika abubuwa da dama su jawo hankalin karamar hukuma musamman a wannan yanayin na canji da muka na daidai min yadda da kan cewa rashin kuɗi ba zai hana mishi na karamar hukuma a karamar hukumar nan tamu in ka tafi da tarihi za ga tun 1987 za ga tana cikin manyan kananan garuruwa da aka kafa kananan hukumomi a tun daga bacci sai ka tafi har ka shiga cikin rogo duk karamar hukumar gwamnati wannan tarihin shi muke so mu dawo da shi don ganin kan cewa karamar hukumar mu ta bunƙasa shi yasa muka ɗauki harkar tsaro harkar ruwan sha harkar kasuwanci domin mu dawo da martaban wannan karamar hukumar ka yi magana akan sai kun zare ido kuke samun kudaden shiga waɗannan hanyoyi kake bi za ku bunƙasa yadda karamar hukumar za ta ci gaba da samun kudaden shiga lura da cewa banda yadda kuta karamar hukumar babu wata babbar kasuwa ko akwai yunkurin sauran manyan garurukan karamar hukumar gina musu su ma kasanni na zamani alal hakika wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka taki muka ga kan cewa mun samar da kasuwa mai ci yau da kullum a wannan karamar hukumar ta mai ci ta baki idan ka dauka mana alfahari wannan kasuwa tamu nan da yan shekaru kaɗan ɗaya zuwa biyu sai dai ka rika haɗa ta da kasuwar sabongari domin babu wata karamar hukuma a jihar kano wadda ta fi mai kamar wannan kasuwar ba don wani abu ba domin harkar kuɗin shiganmu ya bunƙasa mu iya riƙe abubuwan da suke faruwa na yau da kullum na wannan karamar hukuma muna shekara ta 2020 kowanne shekara mai girma shugaban karamar hukuma zai mayar da hankali akai domin ci gaba da raya al'umma da kuma ainihin aiki a karamar hukuma gaskiya abin da ke gaban mu yanzu guda uku harkar tsaro harkar matasa harkar ruwan sha kwanakin ba ka kirawo taron tuntuɓa na masu ruwa da tsaki na tsaro wani ya kawo shawarar cewa a jawo a kafa wani kwamiti wanda zai riƙa ba da shawarwari kan tsaro shi na kwana ne kan wannan magana da ko